gani ka ganni kana so ni dai kunyar ki nake ji rana ne ba wanda ya akai ne na gani ina so da alama dai ka nutse ne na gani ina so to sai ka maso ni takan ne na gani ina so ba ai zan jira ka yadda ni na gani ina so kafin damina zan so ai ne na gani ina so baby ka gani kana so ni ma na gani ina son ka ai na fahimce kin iya kauna na gani ina so ki shiga raina ki yi mini barna na gani ina so kin ratsa ko ina kin zama ruhina na gani ina so sai hauka nake har ana nuni na na gani ina so inda kan san ki ne na rufe kunne na na gani ina so nai shuru nai suru ni dai na gani ina san ki baby zo matso gabana ni ma zo matso gabana wuri ke nake ta kallo Allah ne ya bani kyautar ka baby kin zamo madubi kai ma ka zama madubin dubi na yi wani mafarki ni kuma kai kadai nake zabi za na share kukan ni ki ma za na share kukan ka baby so ki ɗau karatu ni ɗalibar ka ce kai mini ƙarin na gani ina so ni ma na gani ina son ka ni da ke zan yi soyayya ta ba da wasa na gani ina so ni ma na gani ina son ki ni da kai zan yi soyayya ta ba da wasa ba kokari da kura za na shige shi ban ji tsoro ba ni ko ana buguna ba zan bar kiran masoyi ke nake ta kauna in ba ke ba zan yi aure ba za ka zan mijina ba kai ba zan yi aure ba na rike na gaske har abada ba zan butulce ba na rike ka nema ba sau ne irin na wasa yanzu ba irin ki inda ba arab da turai ba duniya karatu al'amarin cikinta na duba inda so da kauna komai zai zama cikin riba ke farar amarya kai an gwanda shi na walan ba na gama da casa ni ma na haɗe da kan saba kin zamo ƙawata kai ma kai kake ciki gurbi na yaba da keke kin zama kainuwa da shan Allah na yaba da kai kai kayi mun farar mu'amala kamar mafarki soyayyar mu rabbi ya kulla za a manna aure sunnar Mustapha Rasulallah na yi alkawar ni sai na saki a cikin daula kai kake ta tashe